Ya ki halak ya ki haram. Allah ya kawo ta. Bara muke a bamu. Wallahi wala haram wala halak. Ya ki halak ya ki haram. To da ka amsa kuɗin me kake nufi? Mun riga ku, amma sakamakon mu ka samu wani ya samu, ku kawo 250. Ba mu da wata 250, ai mu muka fara ganin sa. Ku ɗau jaka ku ba mu 300. Kamar ya mu ɗau jaka mu ba ku 300, kana ji faɗan ilu. Gaskiya wannan abin ba zai yi ba tunda an samu kawai mu raba mu 250 su 250 kawai shine magana gaskiya. Wannan magana banza ce. Ku kuke gaya wa sai dai ku ɗau 300 ku ba mu 200. Wallahi ba za mu ɗauka ba. Kai ban yadda da kai ba ma gurgu ne kai. Zuge kafar kan gani. Photo, no be juju be that. Gurgu ne. Wallahi gurgu. Amma tashi ba ta tashi. Ba wai. Kai nawa kuka samu a barar gaba daya? Wallahi ko biyar ba mu samu ba. Kai ko biyar ba su samu ba. Ba kallata mu suke ba. Daga yau kai na haramta muku bara a layin nan. Na rantse da Allah na ƙara ganin ka kana bara a layin nan. Sai na datsa kafar ka koma macogala. Kai kuma umba. Dauke shi ka ware. Naga kana waya ma babarka ce. A budurwa ta ce. Hello. Allah ya sa yan kwace sun karbi iya wayan basu na kasayi ba kya sai mai wata. In kai biyo ne na fafe. Kai babbaran nan na higa research ban ganka ba. Da ka ta ga wani gurgu nan kana ganin sa masaki ne. Maza babba. Ka tattare shi guri ɗaya babba. Ka kyada shi da ƙasa. Zurar hannun nan tashi ka ɗauke ta gaba ɗaya. Kar ka sake ka bai wani motsi. Iya dai. Ta a ga za mu zalunci marayan Allah unguwan nan. Kai ka kai dan iskan da zaka ganni ka ce in baka waya. Uban waye ma ka ce akwai daure ma tsuliya da zaka ce in dau wayan nan in baka. Wa ka sani wa ka illata wa ka maida na kashashe a Lagos din ma da zaka kalle ni ka ce in baka waya. Na fi ka tasha na fi ka hauka na fi ka shan kwaya da kwatan ma. Ka ji ka kula ka dafe. Tsara nake ina caccaka karfe a nan gurin. Me ka gani? Kamburi ko to yanzu za ta yi aiki a kanka. Gurin nan ko warkal ana kashe ka ne ni yayi. Babba kai ka kwace. Kai kuma zo dan uwar ka zo nan. Ban waye mai gidanka a sabgar daba da zaka ce a mun kwace. Abale. Yi plate anan da uwarka. Bari in ci uwarka da mai kamburi anan. In na daddatsa ka in baka mutu ba sai ka je ka tambayi shi abalan waye jan wuya. Kai dan uwarka shi ya turo ka kai mun kwatan. To ka ce wayar bata kwatu ba shi in ya kai shege ya zo ya kwata. Na rabe uku ma zan raba shi. Lai ko mutuwa mutum zai ba zai sha ba na safa daban. Na bi na zuba ko yawwa. Kyan jan wuya ai ya ci abinci aboka go nan duk gabi ba zai zo ya ce zai sa ma rani ba a fice kenan. Kuma fa haka ne Buros to ya ke ci. Ba ta mana har ka ko za kai. Kutumar. Dai abuwa ma kenan kaga duk mai takka sai ka kyale. To wa damuwa. Dai a girma ne a kwazare ayyawa. Ai kar ka ji komai wannan shine darajanka. Godiya rage baba ba. Ba in jin da an karba. A kankana na gama ina hayin tudu anan. Don yaya ne? Don yaya ne? Don yaya ni ne fago saboda ta samu ne da yau za a min shiru. Don yaya ne? Photo, no be juju be that. Ya ne ai kalmar yadda ba ce ko za ka kwata. Gari ne kuma wallahi ba za ka ci batun da ka zawo. Kawai mutum yana a yi zaman shi normal ba wata hayaniya. Ku zo ku wani ishe shi. Ai. Kabajen wuya sorry to yawa ku. Ka takura ma za ka ci kashe ka zan yi a nan gurin wallahi. Wani harin sai da Allah da ramzan zauna a kan gawar. Ina kan gawar kalanci garin nan a haka da kake gani. Kawai ana cikin wannan hali za ka zo da wani kuci a kan hannunka ka ce wani za ka wani samun hannu a wani.
Jan wuya na ga wani gabi ya zo yana tsaya ma a kakaci uwarsa mana. Yana magana sai ya ci ne kuma sai dai ya mutu bai ci baya. Laifinka ne jan wuya ka shaƙe sai ya mutu ka tsaya kana wani jiran jira. To shikenan to one chop ko za ka bani. Kai na rasa da face ka danna ma garin nan har danye ina da shi. Ba ka shi ba su gaba ruwa na rasa da Allah yadda zai shaƙe ka kuma in bi ka da ƙasa mai tsakuwa. Faka za ka mutu. Ai, da imani da kake gani na. Kawai ka san da yadda na samo gari. Ya foɗin nan na zo karba. Ban gama ba ne, kuma foɗin ya burge ni. Kamar ya ca kamar in je in dawo ba za ka ɗau fona ka ban.